Assalamu alaikum guys, yau insha Allah za mu yi potato masa waina ce ta dankali. In yau ka fara kallon video dina da Allah ku yi kokari ku yi subscribing a YouTube channel ina na Safmar Kitchen. So, kullum dai zancen kenan a caccanza. Let's get started. Da farko muna buƙatan dafaffen dankali wanda ya dahu ya yi lubus sosai, sai ka zo ka yi mashin din shi. Kun gani kamar yadda nake yi, ku ta yi babu wani wahala. Zama ku iya yi da duk abin da dai kuke da shi available. So kun gani na yi mashin din shi ya ɗan yi laushi to daga nan sai in ɗauko 3x da yake dankalin bai da wani yawa, so na sa 3x tukunna na zo na saka albasa, na saka ɗan tarugu, amma dai na ɗan soya tarugun, kuma na sa green bell pepper, sai na zo na saka seasoning tukunna, na zo na ɗan saka salt kaɗan. Wani ya ce mu wai ba kya sa gishiri ne a abincinki, sai na saka kuma garlic powder. Na ce to bari dai saka gishirin nan, ina saka amma dai ba kullum ba. So wannan kuma black pepper ne, pepper mix ne, na ɗan sassaka shi ma saboda ya bamu kamshi mai daɗi da sauransu. So duk spices ɗin da mutum yake so ya saka zai saka, su curry da sauransu, sai mu zo mu jujjuya. So gashi nan kun gani bayan mun jujjuya kun ga results ɗin da ya bamu, sai mu zo mu ɗaura tandan mu akan wuta. In kina da irin wannan tandan, to in ma dai irin ta gargajiya ce, ni ma ina da irin ta gargajiya, amma wannan ta fi sauki ne. So bayan na zo na zuba man gyaɗa na already yayi zafi, sai ka zo ka ɗiba wannan haɗin da kai na potato kai ta zubawa. Kun gani yawwa, a rika canzawa. Yara na makaranta da suke zuwa makaranta suna buƙatar a canza musu. Oganni da suke gida, ke kanki da kike gida uwar gida, kina buƙatan canjin abinci. Ba kullum shi potato nan da aka kawo ki dan soya shi da kwai, ko kuma ki soya shi da menene, ga dai wani hanya da ya kamata ki dan canza. Kar ku manta ku yi following ina a Instagram @Safmar Kitchen, ko kuma a TikTok @Safmar, domin samun ƙayatattun girke-girke na, kuma masu sauki kuma masu daɗin yi, sannan da ingredients kalilan ki haɗa abu mai daɗi. Sai kun gani